kowace ƙasa tana alfahari da mutane da suka jajirce wajen kyautata rayuwar al'ummarsu ta hanyar ceto su daga ƙangin bauta kan mulkin mallaka. Da yawan waɗannan shugabannin da suke gwagwarmaya don ci gaban talakawa da haka ne suke rasa rayukansu kuma da wuya su tara abin duniya. Tarihinsu abin sha'awa, maganganunsu kuma na cike da tarin al'ajabi. Wani ya tambaye ni cewar me yasa matsayinka ne faɗa aji, me yasa ba za ka yi amfani da ƙarfinka ka tara wa yaranka abin da za su ji daɗi ba bayan ba na raye. Sai ce da shi ta yaya yayan za su ji daɗi bayan yayan talakawa suna da cikin kuba da talauci, alhalin kuma duk al'ummar da ya ce ma'ana yare na dini na ɗaya ne. Misali idan muka saci kuɗi muka inganta wa 'ya'yanmu su kaɗai, su kuma 'yan talakawa saboda rashin kula sai su kuma kula da 'yan ta'adda da 'yan banga, ta yaya yaranmu za su nemo za su murna ta su duke da muka tara musu. A wajena kowa na da martaba da matsayi a idona ɗaya da ahalina. Ni ne Shehu Muhammad Sanusi wanda aka fi sani da Usama Chiroman Dutse.